to irin wannan kenan. Kuma yadda annabi yake ce mun la arifal karimu illa karim wa arifal falal min nas zawal falali, ba mai san min karama sai mai karama. Wani yana da daraja, to in kaga mai daraja sai ka san shi. Idan kaga mutum ya ga mai daraja bai san haka ba, to shi bai da daraja. La arifal karimu illa karim, ba mai sanin mai karamci sai mai karama. Shi da ya ga mutum mai karama ya sani sai ya bashi darajarsa. To irin wannan kenan. To karkashin tafsirin wannan aya ta cikin suratul Yunus, idan ka dauko tafsir Ahmadu Sawi, za ga nan wurin har Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi mai tambaya, hadisai ne an ka jera cikin karkashin wannan aya. An ka ce ya Rasulullahi ana gane wali, Annabi ya ce na'am ana gane shi. Ana gane shi daga yace mana ana gane shi mana. Yace na'am ana gane shi. Ya Rasulullahi kaka aka gane shi, yace shine wanda in kun ka ganshi zai tuna muku da Allah. To sai ku auna ku gani. Sai ku fassara wannan ma'ana ta maganar Annabi sallama, wanda in ka ganshi zai tuna ma da Allah, wali ne. To sai ka bincika ka gani shehannan da ake ce ma shehannai, wanda da ka gamu da mutum da ka gane zai tuna maka da Allah. Shi sa da an gansu zaka an kabce da zikri la ilaha illallah la ilaha, da an gansu abin da ake kenan, wai da an gansu an tuna da Allah. Sifan nan ta aikin Allah ta shiga jikinsu hatta zan jikin, hatta zan sima, hatta zan da an gansu ma wai abin da za a fara tuna da shi Allah. Shi ko Annabi ya ce su ne waɗanda da ka gansu za su tuna maka da Allah. To mutum ya zama cin mutunci ne, shi ko da ka gan shi mai zagin mutane, shi ko da ka gan shi mi zai tuna ma da shi zagin mutane. Da ka gan shi mi zai tuna ma da shi zagin mutane zai tuna ma da shi. Ba da ka gan shi zai ka tuna Allah ba. Ba aikin shi bane wannan. Abinda aikin shi zagin mutane da cin mutunci. Kai ko da ka gan shi zai tuna maka wani ne mai cin mutunci mai zagin mutane. Ya iya zagi, ya iya cin mutunci. To shi kuma ai in ka dibi addini ya ɓata wannan abu kwata-kwata. Tunawa da aibubbukan wasu mutane, kulawa da aibubbukan wasu mutane, shi a cikin abu guda 10 wanda an ka ce in muna yin su, in mun kai addu'a Allah bai amsa. Ganin aibubbukan mutane, ku ba ku da aibubbuka. Ganin lahin mutane, ku ba ku da lahi. Ganin wani adalahi ni ban da shi. Ganin ni adalahi kai baka da shi. Lokacin da an ka ce haka za a yi, abubuwa na guda 10 suna nan an zana su, to muddin za mu yi su komai addu'a Allah bai ansa. Sai ta jinkiri, mu ta jinkiri. To kenan kaga kowa ya zaci wani da alheri shine musulunci ya karanta su, qulu lin nasu husna. To alhamdulillah shi sa annabi ya keɓantu da wasu abubuwa wanda ba a ba sauran annaba su ba. Lam yudahan lin nabi qablahu, ba a ba wani annabi irin su ba gabaninsa. An gane ko? Ko ba wani annabin da ya samu irinsu. An ba annabi Muhammadu jawami alkalami, kowane yare kai Allah zai sa ya sani. Kuma annabi Muhammadu ya zan annabi tun Adama yana tsakanin ruhi da jiki. An gane ku? Sauran annaba ba su samu wannan ba, sai dai sun kai halin lokacin annabta shekara 40 mahi yawan su sun shekara 40 ko wani zamani a ba su manzanci. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi wannan tun alamar zari. In ka ɗauko wani littafi da aka ce ma farhu wasu sururu, za ka ji bayanin annabi lokacin rayuwar shi tana haske, inda ta shekara 12,000 ba ta komi sai ambaton Allah, ta komo wani hijabi ta shekara 11,000 ba ta komi sai ambaton Allah, zikirin Allah, ta komo wani hijabi ta shekara 9,000 ba ta komi sai ambaton Allah, ta komo wani hijabi ta shekara 8,000 ba ta komi sai ambaton Allah, ta komo wani hijabi ta shekara 7,000 ba ta komi sai ambaton Allah, ta komo wani hijabi ta shekara 6,000 ba ta komi sai ambaton Allah. Kuma cikin waɗannan kowane hijabi daga